Dan Fulani, me kake shi ne haka? Awara. Awara she ka ganta nan ni fa ka san me daɗi na da awara na? A'a. To ni babban burin in zo gari in samu awaran nan da ka ganta. Na yi ta saya ina shi. Haba da Allah. Da gaske ke faɗa maka. Ai awara yana mun daɗi sosai. Ya na gaba a sama yaji ba. Ai su rage kuɗin su. Ban shiga mushi naira 10 ba saboda ba yaji. Haba da Allah. To yanzu wai in tambaye ka. Yanzu idan ka ci awara, kawai me kake ji kawai ka zo ka yo wannan uwar tafiyar ka fito daga cikin rigarku ka shigo har nan ka shigo birni kawai dan ka sai awara koko me yake kawo ka? Ai ni da kake gani na nan. Zan baro riga in zo cikin gari in samu awara in shi. To bukata na ya biya. Allah. Ko ban samu wani abu na yi wani uzuri da bambani shi kenan hankali na ya kwanta. In dai ka sai awara ka ci. To yanzu gashi ka sai awaran kuma ka zo bayan gari ka zauna. Gashi duk yara sun kewaye ka suna kallon ka kana cin awaran. To yanzu idan ka cinye awarar kuma haka zaka koma rigar taku ba tare da ka kai wa 'yan rigar taku su tasu tsaraba awaran ba ko su ba sa son awarar kamar yadda kai kake son awarar. Ai wato baka gane ba kana ji ko madugo. Ina jin ka. Su wa'annan yaran abun ne yake ba su mamaki saboda su awarar bata zama ba uwansu ba. Ina ka san nama wannan yanzu ina je rigar mu. Har 'yan makwantan mu sai sun zo sun mun sanda dawa saboda samu awaran nan. To kana kai musu kenan wannan wanda kake ci ita ne idan ka ci har ta ishe ka rage ka kai musu ko a'a idan ka gama koma kake siyo musu wata ka tafi masa da shi. Ai yanzu baka shan wani abu ba ta yadda ra'ayi na zo kuma da ƙabana na shigo a cikin gari kuma ni ban kai musu a yanzu ai sai ni ma ji daidai a shiki na tukuna kafin sai in neman musu nasu. To yanzu misali me yasa ka shiga cikin gari ka siyo awarar kuma ka zo bayan gari ka zauna kana ci maimakon ka zauna a can gurin mai awarar idan ka gama cin naka sai ka siya musu nasu sai ka tafi musu da shi amma baka yi hakan ba sai ka zo bayan gari ka zauna kana ci idan kuma ka koma baka samu awarar da zaka kai musu su kuma gidan ba fa me zaka siya musu replacement din awarar? Kana ji ko? Wannan bayan gari din da wacin wannan awaran ni na san lissafin idan na koma wancan kuma ba a samu awara ba ai akwai kosai ai kosai ai da kosai da awara ba yayi da kani ba ne kan. Okay kenan dai kana so ai yaya da kani ne ai. Okay kenan dai kana so ka ce mun kai a wurin ka da awara da kosai duk tafiyar su ɗaya saboda duk da wake ake yin su. Do ƴan uwa ne da kake ganin su. Okay to samu awara ba shi kosai ma bukatan shi ya biya. Kenan dai kai ka fi son awaran. Ni na fi son awara. To yanzu su waɗannan yaran da suka zagaye ka suna kallo kana cin awara ya baka jin wani abu a jikinka na sun zagaye ka sai kallon ka suke yi. A ƙara mai da burodi. Saboda ai duk waɗannan masu taya ne farin ciki ne. Ya ka shi kuwa in yi zaɓo wanda zai samu shi ma in shan mishi kenan. To ka ji wani daga cikin sai cewa a ƙara maka da buredi wai hakan ya nuna cewa ko Fulani kuna mugun son buredi kenan musamman idan kuka haɗa shi da awara ko me. Bari in baka labari. Ina jin ka. Ka ganni nan? Idan na ji a raina ina so in sha shayi da burodi. To in na zo gari dala ko a zahar ya uce na zo gari sai na ci shayi da burodi nan na shi kafin hankali na ikon. Allah. Sabida mu muna fitowa da ra'ayin abun da za mu shi a ranmu. To duk yanayin da muka zo gari muka same shi sai mun shi. Shi yanzu kosan nan da kake gani yan gari zaka ga ba ruwan in ya sha iska ba su ci. To mu kuma ko ya bubbushi hakan nan tun da mun zo da tunanin shin kosan nan. Shi za mu ɗauka muna shi sai kaga sun ta mamaki suna kallon mu. Wai to shin yanzu ya kake ji idan aka waye gari aka ce ga ka baka da lafiya a rigar ku baka samu daman shigowa cikin gari domin ka sayi wannan awarar ka ci ba yadda ka saba kullun sai ka shigo ka siya ya kake ji? Wayo. So ai kana ji ko? Akwai gogo. Ana kaiwa nono cikin gari. Yanda muke bata sautin sayan irin kashan wannan bakin abu da muna goga a haƙorin mu din nan. Ai wannan abun da kake gani ya sunansa? Angur kana ji ko? Angur zaka ga muna sa wani itace muna goggoga haƙorin mu nan ba. Okay ai shi wannan abun da kake gani goggo muke ba sautu ta siyo mana idan ba mu samu zaman zuwa gari ba. To dan haka idan na ba goggo sautin awaran sai ta siyo ta kawo maka. To amma ya naga maimakon ka siyo lemu ko wani abu kuma sai naga ka siyo fiyota ka zo da shi kuma bayan gari kana cin awaran kuma kana shan ruwan kana shan fiyota. Wannan ai ruwan zanzan na muke ruwan zanzan ne wannan ai. Ruwan zanzan? Ni dai da fiyota na san shi amma ban san a cikin gari kenan. Mu ai sakamakon sai mun kore dabbobin mu suna sa baki mu ma muna abun nan muke sha.
mu in muka zo muka samu wannan ai kamar mun sami ruwan zanzane baka san yanzu daɗin shi da nake ji ba dan kaɗan nake to ni ina siyan dai wannan ruwan naira 10 ban san kai nawa ake siyar maka idan ka shigo cikin birni ba to kai ga san da mutan shigin garin kun nan wani irin kallo suke mana yanzu kaga saboda sun ga ina son shi ka san nawa suka siyar min da ruwan nan a sai ka faɗa ga su ma waɗannan wai suna so su san nawa aka siyar maka da ruwan jaka guda fa aka siyar min da wannan ruwan jaka guda kana nufin 200 kenan